zana bayyana san ki ne a zuciyata a bar sona ina ji da ke labari na so da kauna zan ba ku bar kirana a soni na yi zurfi ciki na kasan fin da kaina ke ci dukkan jami'i yau ya zanyo da raina na fada cikin wannan hali ban iya gane kaina farko kika ce kina sona yanzu kina ta gina na zo ai gidan ku zance kika ce wai a zo gurina har sako kika ba da ke kika ce wai baki sona wai menene miki ne ki faɗa min gane laifina shi so ba a wasa da shi ki tsaya ki ji zantukana kanki na yi alkawari zan iya ba da raina da so ya yi min inuwa yanzu ya kai ni rana canza min salon kiɗana ƙara sakai da sakuna shi so matattara ne mai shi za ya gane a zuciya ne ya samu ya zaune inda na so jiki na to ba za na daina kewa ba aure da ke na kulla ni zan yi wa kijiyar baba a zuciyata ya kama ba za na finda ba komai da lokaci ne na gane ba na miki ba na je gari ni ne duba kamar ki ban samu ba mai alkawar da ki ne zan aure ba zan yi canji ba na bincika kamar ki gari babu ba zan yi ƙarya ba shi ya zafage na samarin ki ba zan yi buya ba a gefe na kamar ba zan yi kuka ba zafin raina ke ce ni nake so dama an kadarta idan ba ke ba zan yi rayuwa ba fagen tafiya maganar sauri sai an sako falke a cikin mata na kyalin sauran ne aidi sai na ce sike na baki soyayya aure na yuniya mai kyau da tarbiya in baki zan yi jinya mai suna ke